shaida cewa shi mazaunin Kaduna ne, yana aiki a Kaduna, yana biyan haraji a Kaduna. Saboda haka ƴaƴan shi za su shiga makaranta, su primary, su secondary shekara 12 ba tare da ya biya ko kwabo ba. To idan ba a yi wannan rajistan aka ba ƴan Kaduna katin su ba, cewa kai dan Kaduna ne, ka san abin da zai faru, Kanawa duk za su dawo Kaduna domin suna da son banza. To shi yasa ake wannan, kuma alhamdulillah.